tun da na ci abinci da safo har yanzu ban ƙara cin komai ba wallahi. To amma ba komai. Bari mu je mu ci gaba da tambaya ko Allah zai kawo aiki. Kaga wani abu uwa abin wasan yara. Wannan menene kuma? Za ka abu ne na moro haka. Kai, wani abu. ID card ɗinka. ID card. ID card na mene kuma? Ban ID card ina ban nan sauri nake. To ya sunanka? Sun tarar Bank of Nigeria. Shekarar ka nawa? Shekara ta 500 ba ni sauri nake ka. To amma ka ringa sa hotonka. Sai goga. Me ka Allah ya da kasance. Wannan kawai gaba da wata karamar sakwaki ya ce maka. Kada mu gani me a hannunka. ID card ice. Mu gani mana mu ga kan wannan ne. Komai ba ma ka ajiye masu dauka da gida wannan ba ID card bane. Wannan daga ina fito da Na zo daga Nijar. daga Nijar? Na ma sai dai Nijar. To wannan ba ID card bane ai malam. Wannan na kuɗi. To Allah da iko. Ni ne naira 100. Allah sai ga ita sai dubu ɗaya ba mu da wani na kuɗi sama da dubu. Wannan haram ba ma ka ajiye masu dauka da rubutu ba. Wannan ka je kawai ka ci abinci da shi. Naira kuɗi ne ina saka da wata da. Na gode. Ya ma da cutar wata shafi har yanzu. Ba matsala. Ka je ka ci abinci.